Ya mai shari'a don Allah ka taimaka min kar a aura min wanda ba na so, wallahi mutuwa zan yi. Zakiya ki kwantar da hankalinki. A wannan kotun muna yi wa duk wata wacce ta kawo ƙara muna mata adalci kuma ba matsala insha Allah. Ya mai girma mai shari'a wallahi ko zan ga gawar yarinyar nan anan ba zan taɓa barinta ta aure Manir ba wallahi. Ya mai girma mai shari'a ina roƙon alfarma don girman Allah a roƙon min mahaifiyarta ta bari na aure ta. Wallahi idan ba mu rayu tare ba mutuwa zan yi. Kina nufin ba za ki iya rayuwa da shi ba kenan? Wallahi tallahi ba zan iya rayuwa da shi ba, kuma in har aka takura min abin da na faɗa wallahi ba zan janye ba. Ka kyale shi ya mai girma mai shari'a. Ai ya gaya min abin da ya fi haka ma a baya. Na ɗauka cewa zuciyarmu ta zama ɗaya, tunaninmu ya zama ɗaya manne. Ashe yaudarar kaina nake, ashe ba kai ne amsar addu'ata ba? Zan tsine wa Maniru domin wannan yaron bakin cikinsa shine ya kashe mahaifiyarsa. A idan duniya zan tsine mai.